mata guda biyu sai ya saki ɗaya kuma ya manta wace ce ya saka a cikin matan guda biyu. Ya nuna cewa ma san me yake yi ba. Matan ka saki biyu baka san kuma ya sama shushu kenan. Ba saki abu shi ne dalili. Tabbas. Wanda kuma ka saka wani abu ya ma wanda ya taba rai ya taba zuciya ka sake ta ya za manta da ita. Kaga wani tambaya ne na wanda ba san me yake ba irin tambaya na wazin turmi ne. Kwarai. Amma mutum na da hankali akan kallawa kafin kai saki shabu ya taba imanin ka ya taba zuciyanka ta cikin matan shi ka manta wanda ya make wani ina mala ai ba saki haka saki shi an kura kwace halal ne amma ba a so a saki haka saboda yawan karman shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ga yar wanka mace kina matanka in ka ga abin da bai burge ka ba a game da iyalinka to ka kalli wani abin da zai ma sai ka duba kyan halinta hakurinta da wani abubuwan da take ba daidai ba don ku zauna in har ka zo matanka guda biyu ma'ana saki ya zama kuma baka san me yasa kai saki ba kenan saki ya zama baka san me ya sa kai saki ma ba ne mala yanzu wani abin da wasu suke masu dan da shuni irin sai a ce to yanzu tun da 4 ne bari a cire 2 sai a yi replace a sake canza wajen da 2 bayan wasu 'yan shekaru sai a sake cirewa ka ce duk kamar akwai wasa da addini kenan. Ban gane me suke so ba wai matan kawai ai yayi tunda ana ai yadda amma duk za saka ai shi ne sababi ya karbi kalla ko haukan da za a yi canja wanda za ka yi masu canja iyalin ma ba shi ta yana wani abu tuku haka ne kuma ko kana suka canja dai akwai tunani kana suka mabbaita wani gurbi Allah kulli hal wannan tambaya na interment mu ba masan sa a ce wai mutum saki matansa guda biya kasa gane wancan to Allah kuma baya kama abinda mutum bai sani ba ko manta da shi rabbana la tu'akhidna in nasina to tun da ka manta ka rasa waya ka saka ya rike su duka to rike su Allah wannan fatawa ta yi daɗi Allah saka alheri amma